na gode minista. baya minista na kwamasa na gode baraka da fili Sa'idu na yi murna ka zo na mamman Usman Sarkin Adar ya zo mai ba da dawakin sukuwa ya Habibu magadan Hamza ya yi mini dokin sukuwa ya bada irin a tuda a gaba hadi na ya kai na sarkin tawa jika Hassan mai kwanne alhaji ya gode na ma barka da isowa hili Sarkin Adar na janar tani na gode inda na ga masoyan sabon gwamnatinmu inda na makiya ne su Sani Abu na Maradi da kuma Abdurrashid Shagon Yakuba na Yamai. Sani Abu shi ya yi zaɓe shekara da marasha ko kuma ɗamara ruwan goro za a cewa yayin da Abdurrashid Shagon Yakuba na marasanwa kana wake cewa koriya ya di baro arake ko television kuna Sani Abu ngano gonda da shi ne ke shago ya kuma ngano baro Sagalo ya gori kuma da ma barka da yake a daidai lokacin da Sani Abu shi ya ji cikin hili tsayi yake yana jiran Abdurrashid Shagon Yakuba ana focin din karawa ta farko ana da mara focin da musu kowa tsakanin rukunin A da rukunin B. Ta barka ga sarki da barka da isowa da Habibu jika Ummani jika Hassan mai kwanni amma zaku kane kwara Abdurrashid Shagon Yakuba an guje shi no kasu humburu ta barka kyauta sarkin Namaro kuna ga fura si furo ta barka kyauta sarkin Namaro yana jin ka Namaro ya yi mini kyautar girma sarkin Namaro na nan kai ba ga da fokul gonga duwaga sarkin Namaro ya iso barka da isowa da janar tali isufuri gaba Usaina an bushe na hilin gwagwa da birnin Yamai. na gode ma masoyan janar tali na gode cikon shekara ɗaya cif ta zowar majalisar koli ta cikin cika shekara na muka yi ya yi kira kuma an zo kowa ya zo minista yan kasuwa na gode Sa'idu Goga birnin keke zani da kwana Sani Abu Maradi gaban yan kasuwa ƙasar mu ta Nijar barka da inina naima masu kudi a kashe yan kudi DJ Soni Jam na gode Ali Shaibu haɗi na ya kai mayan gyara ba ku da banna ko dai kun gyara muna komi daidai sai sabatun wani saman goga na gode ainihin saman goga na gode Tara barka da Habibu haɗi na ya kai Sarki Adar na yi ma barka da isowa aishe ku kasa kyawama aje a janar tani na gode a gama yi ta wanye yahi kowa ya san kowa Yamaina da Maradi Yamaina da Maradi ana nan hili har yaushe ana tarwatu Garbai Toro di na gode Garbai Toro di na gode Sidi Muhammad barka da hili na naima masu kudi a kashe yan kudi shi ake tsammanin yayi wani katabus tun da wuri amma kuma da dukkan wallahi babu alamu haka dan dai ya zuwa yanzu irin abin da take nuna shi Abdurrashid Shagon Yakuba ya kai hari ya yi kokarta wajen kaza haka Alhaji dan Malikin mai damusa na gode Kurbi ka wuri ta jira sai kwalfa mai kuba shi da manjabu hidin kwakwa alhamdulillah ba laihi cip
ya yi cikar ɗan jama'a Alhaji dan duk da ranar nan wallahi akwai waɗanda sun ba ranar gaba ma ba su janta duk shekara shi na yi min sosai mota sosai ya ɗau mutum nan ɗin ma Alhaji Umaru Jibale ko da hada ko noma ba a taba kai muku takakka ba na Alhaji Hamza na Alhaji Mari barka jiri wani cini ta ce bagin tafar inga noni feri alkali ya ce ku mai da hankali ko kowa ko kowa ku su gani Alhaji Mari ba wani kilin ko ba sani Isa abu yi gini ya jika Rashid hidaya Allah ji ga sani ya sauka sani ya sauka ta kuma su da sauran zomo kaba Alhaji Sadawa aiko min da kudi na aikin sa kaji shago ya kuba kan ne kwara zakanon kai kira guje ka ta hamba haɗi na ya kai mai kaya na huta ya yi komi mai aika mini kyauta kuɗi gidana Ubangidan Musa tumkiya na gode Alhaji Siraka ta hambo mai angoro na kaya na huta Alhaji na kan gaisuwa kai na ji waya ta zo ne na Musa tumkiya na gode Yalla ina shugaban matasa na ƙasa Yalla ina shugaba na matasa na ƙasa Hasani ya saukawa Sani abu ya saukawa wallahi ta kubce na ministan wasa da sa a gama lauda mu yi tabbas Abdurrahman da Ahmadu na yi ma baraka da zuwa na janar tani wannan sha'ani ya yi daɗi ba kuntan mana ya yi daɗi ba yin wa ko da ba mu da madabu na gwamna sun tare mana bakin daga sai ta jinin mu muka yi Alhaji Nuhu dan garaba mai gida jaja ta hadi na ya kai Alhaji Nuhu dan garaba mai gida jaja tukwan sanye mu yaba mai girma ya yi hadin a hadi nan ya yi ba ni kudi ta kai hutu minti biyar na kokowa su kai ba tare ta yi kaye ba yanzu hutu minti biyu tsakanin Sani Abu na Maradi mai damara ruwan goro da kuma Abdurrashid Shagoya Kuba Alhaji Hamza mai nasara barka da ini na naima a dai wannan zagaye na farko ga dukkan alama Abdurrashid ya yi dan kurzawa ya kamanta shi da Sani Abu amma kuma Sani Abu ya yi bauni Allah Sani Abu a gama furan da aiwa da aka ce ya abu ya zo daidai ka haji ba daidai ba ba da garin take ba an daushi gudar riga kai Allah kawo Alhaji Burhama ina fatan dukkan 'yan Nijar waɗanda ke sha'awar kokowa a yanzu haka sun sa akwatin talbijin ɗin su gaban su domin kallon wannan kokowa Alhaji dan Maliki da ke cikin tsarin cin kofin shugaban ƙasa bambara kokon gargajiya kowace jiha ta kare arzikin da ba hariya shekara shi na yin mota aka zuba ana jin a tantance wanda zai ci wannan kofi ranar litinin mai zuwa idan Allah ya yarda amin su amin tsari ne na ƙayatar da 'yan ƙasa baki ɗaya tsari ne na faɗakar da 'yan ƙasa akan dukkan manufofi na alheri waɗanda magabatan ƙasar nan suka sa gaba a sahun gaba wannan shani ya yi daɗi taro ya gamu taro ya zo duk wanda aka jira ni ya zo zaman kuna Sidi Muhammad minista har yanzu ba zo ya taro ba wai ko wani da a haɗa min ya yi wani ga guje wani hukum do lallamo kulujen bambatano inda ka ji to ya yi daɗi wani bi daga miya ya taso kan irgogo funsar mama wasu amma ije shugaba kin hidi a gamu a yi ta wani ya kare yanzu 'yan kokon guda biyu sun dawo hili tsakanin Sani Abu da ruwan goro baraka da mare can kallo Rashid Shagon Yakuba ya na mai damar birnin ke tsawa shahadi na ya kai
kamar yadda na kwatanta muku Sani Abu shi ne mai jiki ya hi Abdurrashid jiki to amma kuma shi Abdurrashid ya hi an gaggautawa a cikin wannan kokowa shi yake kazar a kokarin da Sani Abu wala agada zani da kwana hira sarki agada yayi komi gwamna agada yayi komi ina Sani Abu lokacin tina ma akwai an fara kare kare si agada ni ka kwana hira Haja Adama agada na gode ika Abubakar mai fetur na gode sarkin yakin kyauta Alhaji Musa dan Karimu ai godiya ga Alhaji Musa dan Karimu na gode ina hasu konir go mara sanaras ila mai nama ai sai ku zaku dan ga dai ai jargaran ku zaku gaskiya sauti ya daidaita sosai yanzu ras muke jin juna ya madu Musa Sule suna gari a jin jagorancin Musa yana sabo Abdullahi Kulbali ana jini tana tumiya mai sokon kan gana gurje wani Michel Labizu na kulkacin nago amma mara mudiya mai dakin su kuwa shugaban tahiyana annan daga birnin tawa su ce in na zo kan mai fene ga zaku wallahi Abdurrashid yake neman ya samu ya kurta ya rarrabe Sani Abu ya zuba to amma kuma shi Sani ya gane dubara Abdurrashid ya sauka hankali Sani wallahi in kana inin wurin ta kare maka yanzu Abuja Sani ya samu kawa wallahi Sani ya samu kawa ya ida ba ta kubce wallahi ta kubce har shago mata fara no shago mata fara no shugaban kasa wallahi wannan karkarwa ta Sani Abu in ba kai hankali ba wallahi Abdurrashid ya shehide ka na ga alama Haja Bude na do mota ni ka kuka saboda sabon shugaban kasar mu ta Nijar entrepreneur ne mai duka alama Alhaji Bude je dan bugu mota ni ka kuka har da ta yi saboda jare bar da ta yi Sani Abu ya so ya tusa haka nan na aka yi tun wani kowa da ya tsaya matsayi ne kallo kowa ya tsaya matsayi ne da aka yi wani kararrab kai Sani Abu ka zabura a lokacin bai rasa ya san sarewa ba ba mu da ka san mu ba alƙalai ba ne a dangance da doka mu da bakin mu baki haka mu ce wani ya kai takaddai wannan haƙƙin alƙali ne har yanzu ban ji waya ta zo ba Sa'idu goga na yi bara yan kudi sai yan hali ko bai ci ba ministan na kamar ya yi komi ministan kasuwa na gode haka nan na aka yi don harko dan shi Sani Abu irin abun gane na mai gidan shi Umar Ali bin daga kasan shi ma wajen gaugawa shi wani lokaci yake durƙushewa duk wajen gaugawa to kamar irin shi ne Sani Abu yake nuna a cikin wannan kokon da ya farko suka yi duk inda aka yi kararrab sai kaga kamar ya so ya yi wata yasan sare wadda zai kai ya durƙusa abu a rere kuma ya sha ruwa in gaya ma lema kura ba ta tashi Keshe da ni da kwana Sa'idu goga kake keshe Sa'idu goga birnin Keshe da ni da kwana Sa'idu goga ya yi kira sai na zo na jana da tani na yi bara yan kuɗi sai yan hali ko bai kura aka ce ba kura ba ai ko mini mai dama mu da yawa muke ba mu kai ba kura aka ce kusa ba kura ba yana nan zama mai martaba sarki kai da na babur su na kai ka gobe ka koya Hausa har yanzu goga ya ki cinyewa saurare ayo ban jiwa ta zo ba ka sa wasa da yawa tun 2021 na baka burs plan ministan kasuwa Allah sa a gama laula mai amin mu duka ba ni ɗai ba a da yanzu ya kai su tenants
birnin keshe muka yi mun hira inda maza suke ba mata ba wallahi mukai maza ka jin waya amma ba su haɗi ko sun ji waya ka raba mutum da abi ne ko ji waya ta zaje inda ni inda dai ban zo da kane wani mai mutane sai an mu guje bata manonori sigara Allah mai cika alkawalin bayu ne a wani baro garin ai godiya sai da dan Usman sako ya zo ministan sankan timiri kudi an bada musa tumke ya bani da hannun dama haka nan na aka yi to harko ba wani bacin rai ba wani abu ko kowace wiyar ta kasance Nijar ce ta ci riba a cikin haka kowa shi ga waɗin suna ne da dama ita kokowa abu ce ta annashuwa abu ce ta karfafa dankon zumunci da haɗin kai tsakanin 'yan ƙasa don 1975 lokacin da magabatan ƙasar nan na wancan lokaci zai kirkiro ta to ya zuwa yanzu kokowa za a iya cewa ta taimaka sosai da sosai inda za ka ga har ma al'ummomin da ba su yin kokowa a cikin tarihinsu ko al'adunsu suna sha'awa laga shi ba wani saura ka ci kai ɗai ka mace kuma kai ɗai ni ma ban taɓa ci ni ɗai ba amma ba ni macewa ni ɗai inda duka ji ana wata kirha ba a girmu da mai kuɗi ba taro ya gamu taro ya zo barka da shekara 'yan Nijar sabon gwamnatinmu ya cika shekara lumi laula mui kuma ya yi kira kuma an zo kuma ya yi kira an shi Ayuba Hassan shata su ke yake ta wata iso kuma gani fata zaka na zandara sun zaka ai sakar na dosa suna nan sun zaka maciga wallahi amma ba da harkar kokowa da barkwancin ta ba kokowar Nijar da yake ba su da nauyi ba ce modana ɗan namijin duniya malam mai dosa kai hili gaishe ni mansirita balangwani na difa wallahi wannan Ayuba Hassan wani ranke ne yanka kwatanta shi da Kadiri Abdu an sani amma a da can ino ganin ga Kadi Hamai saka ne so yayyar da Ayuba wani ƙarhi gare shi kyauta abba shi kowa ne girma gare shi ƙarhi abba shi Ayuba kokarta watakila ko ka shiga tarihi wani ƙarhi gare shi kyauta abba shi kowa da girma ta kare Kadiri Abdu ta kare saka zai Ayuba sai ya faɗi kamar yana shi na ce tana yi waya shiga tarihi sai ya ɗai wani ɗan kurari yau ina bai kai labari ba zama ma da zambiya shi ta yi mana daɗi gare